tashi ka ja mu je da amshaki dan abacha dogo mai hikima dan gida da girma mai kirki dawo muke maka al'umma girgije ruwa kake dan zaki kai muke kira duka al'umma ga uwar kuɗi kuma ga mulki ga kanan mutum mai al'umma mun shaide ka mai halin kirki 23 kai muke kira zo kai gwamna daɗi ko wuya kai ne zaɓi al'ummar makanin dabo yau zana sokuta so ga zaɓi gwamna a Kano mu shi zami 23 MA zami dan abacha ta so hamshaki al'umma ta Kano mun dau zaɓi al'ummar makanin dabo yau zamu sokuta so ga zaɓi gwamna a Kano mu shi zami 23 MA zami dan abacha ta so hamshaki al'umma ta Kano mun dau zaɓi al'ummar makanin dabo yau zamu sokuta so ga zaɓi gwamna a Kano mu shi zami 23 MA zami dan abacha ta so hamshaki al'umma ta Kano mun dau zaɓi ya wahabu sarki ya Allah kai na ambata baitun fari dan abacha ta so hamshaki dan kai baiwa dan ajiya mulki zan yi baituka na kan tsari 23 MA zami ga masu hasada kowa ne rabbi za ya kare dukan sharri dan abacha ta so hamshaki manzan mafiyayye a halitta shi ya ce mu dau halin kirki 23 MA zami yau mu dai a kanan dabo daɗi ko wuya kai ne zaɓi al'ummar makanin dabo yau zamu sokuta so ga zaɓi gwamna a Kano mu shi zami 23 MA zami dan abacha ta so hamshaki al'umma ta Kano mun dau zaɓi al'ummar Kano suke ta kira dan abacha ta so kai gwamna dan abacha ta so hamshaki dan gidan mutunci mai kirki halinka ne abin san al'umma 23 MA zami na zo ina neman izini idan ka bani dama in zauna dan abacha ta so hamshaki ba maliki mo ba ma bacci ba mu so mu cutar al'umma 23 MA zami sauyi a Kano sai mun sauya daɗi ko wuya kai ne zaɓi al'ummar makanin dabo yau zamu sokuta so ga zaɓi gwamna a Kano mu shi zami 23 MA zami dan abacha ta so hamshaki al'umma ta Kano mun dau zaɓi mai farin jini kai ne zaɓi kai muke kira zo kai gwamna dan abacha ta so hamshaki duk fitar kaɗai ta kauta su ɗawi su taho zo kai gwamna 23 MA zami zan so in zamo sarkin waƙar ka ya ishe ni ma burin raina dan abacha ta so hamshaki kyautar kamata rudani hasadar mutum ba ta raina 23 MA zami da yan bakin cikin da yan hasada mu baya asu kai ma sun bi ka al'ummar makanin dabo yau zamu sokuta so ga zaɓi gwamna a Kano mu shi zami 23 MA zami dan abacha ta so hamshaki al'umma ta Kano mun dau zaɓi sarkin likimo kayi ka gama mulki a Kano ka saulayi dan abacha ta so hamshaki tsautsayi ya samu ka zaɓe ka mulki a Kano mun saulayi 23 MA zami dan abacha shi zai karɓe ka mulki a Kano mu shi zami dan abacha ta so hamshaki al'ummar Kano mun dau aniya dan abacha shi duka mu zami 23 MA zami kayi mun gani zancen gaske daɗi ko wuya kai ne zaɓi al'ummar makanin dabo yau zamu sokuta so ga zaɓi gwamna a Kano mu shi zami 23 MA zami dan abacha ta so hamshaki al'umma ta Kano mun dau zaɓi na ji al'umma ta duk da Kano suna faɗin kai za ka yi gwamna dan abacha ta so hamshaki al'umma su ne maka san barka suna faɗin ka zo don kai gwamna 23 MA zami jam'iyya
duniya tana nan tana jira dan Abacha zo dan kai gwamna. Dan Abacha taso hamshaki. Karkace da mu ka sauya ra'ayi, karka fidda ran za ka yi gwamna. 23 MA zami. Duk wuya da rinzi mun bi ka, dan Abacha kai muka yau zaɓi. Al'ummar mu kanan dabo yau za mu so ku taso ga zaɓi. Gwamna a Kano mu shi zami. 23 MA zami. Dan Abacha taso hamshaki. Al'umma ta Kano mun ɗau zaɓi. Jinjina ga dawi sun wanka, al'umma suna maka san barka. Dan Abacha taso hamshaki. In fatu ake gun babanka, 'yan ƙasa suna masa son barka. 23 MA zami. Yayi mun gani aiki a ƙasa, 'yan ƙasa muna marsan barka. Dan Abacha taso hamshaki. Shi ya ɗauki niyyar yi gyara, dole in kame in gaida shi. 23 MA zami. Rabbana ka sanya ya huta, Sani Abacha gwarzo sha yaƙi. Al'ummar mu kanan dabo yau za mu so ku taso ga zaɓi. Gwamna a Kano mu shi zami. 23 MA zami. Dan Abacha taso hamshaki. Al'umma ta Kano mun ɗau zaɓi. Wa kike mai goya marayu, Mama Maryam mai dogon zamani. Dan Abacha taso hamshaki. Ke kike ta share min kuka, na iso ta hozo amshe ni. 23 MA zami. Ke uwar mu ce duka Kanawa, Mama gani na zo da fani. Dan Abacha taso hamshaki. Mama Maryam baiwar Allah, ki daɗi da dogon zamani. 23 MA zami. Maryam Abacha ya umma na kowa ya gini in ke kin so ni. 23 MA zami. Na iso gida sharan kuka, baki saba kyautar wasa ba. Al'ummar mu kanan dabo yau za mu so ku taso ga zaɓi. Gwamna a Kano mu shi zami. 23 MA zami. Dan Abacha taso hamshaki. Al'umma ta Kano mun ɗau zaɓi. Al'ummar mu kanan dabo yau za mu so ku taso ga zaɓi. Gwamna a Kano mu shi zami. 23 MA zami. Dan Abacha taso hamshaki. Al'umma ta Kano mun ɗau zaɓi. Mutanen Kano ku taso, muna kira don mu zaɓi mai kwazo. Muhammad Abacha shi za yi gwamna, shi za mu birin zaɓe. Mutanen Kano ku taso muna kira don mu zaɓi mai kwazo. Muhammad Abacha shi za ya yi gwamna, shi za mu gurin zaɓe. Zan so na fara sa sunan Allah, Zuljalal mai kyauta, baiwa dukanta sarkin duniya, kai kake da ikonta. Ka ba dan Abacha dama yi gwamna, tun da ba shi yin keta. Shi za ya kare haƙƙin al'umma, ba mai yaudari ne ba. Mutanen Kano ku taso muna kira don mu zaɓi mai kwazo. Muhammad Abacha shi za ya yi gwamna, shi za mu gurin zaɓe. Kurege uban bala yau al'umma, mun kure dabararka. A yau ba mu san ka mulkin al'umma, ba mu san wakilcinka. Matsatin burutu mai koshin muni, ba mu san ka mai hauka. A yau kai ake kira ka sati dala, halinka na ɗan duba. Mutanen Kano ku taso muna kira don mu zaɓi mai kwazo. Muhammad Abacha shi za ya yi gwamna, shi za mu gurin zaɓe. Ni ba ni san ta jam'iyyar taka, jam'iyya ta 'yan bori. Ka mulke jihar mu mulkin zalunci, ka saka mu cin gari. Ka canja tsarukan komi a Kano, al'umma muna garari. Kowa yana kiran sanyi a Kano, banda mai halin zamba. Mutanen Kano ku taso muna kira don mu zaɓi mai kwazo. Muhammad Abacha shi za ya yi gwamna, shi za mu gurin zaɓe. Hajiya Fatima ni na gaishe ki, uwar gida babba. Jamu mu je da
da girma first lady yar babba dan babba. Hajiya Samira ke kwa amarya ce ba za na ɓoye ba. Sabon gini muke sanyi a Kano a barbatin yaɓe. Mutanen Kano ku taso muna kira don maza ku mai kwazo. Muhammad Abacha shi za ya yi gwamna shi zama gurin zaɓe. Husna Hasina Zainab ƴaƴanka ba za na manta ba. Ishaq sannan na sanyo Abdulmalik ƴaƴan babba dan babba. Ga kannensa Abba Zainab har Sadiq ba za na mance ba. Fatima Gumsu Zakariya Dadi Musti ba za na koye ba. Mutanen Kano ku taso muna kira don maza ku mai kwazo. Muhammad Abacha shi za ya yi gwamna shi zama gurin zaɓe. Muhammad Abacha zo kai yau gwamna al'ummar mai na san ka. Mu 'yan Kano kai ne muke kira zo ka mulki yankinka. Kai fice a kishin al'umma kai ka gaji abbanka. Ja mu je mai na biye maka mishaki tunda ba kai zamba. Mutanen Kano ku taso muna kira don maza ku mai kwazo. Muhammad Abacha shi za ya yi gwamna shi zama gurin zaɓe. Isuwa Alhaji Balarabe kwanar hukuma dole ne na sanyo ka. Ya zana soya mai babu albasa Abdul kuce da sunaki. Shehu lawan kai ma na gaishe ka na yaba da kyautar ka. Ku gafara ina gwarzo ai bibi na kasa nake zance. Ina kyauran gabas ina musa bijo kusan da ni ina murnar. Ina mai kudi ina bawan Allah MA kuke wasan barka. Mai daɗi ga Musa ɗan yau jinjina nake kai ma. Abdul Auta ni nake mai waka anan zane so na dan huta. 23 a Kano Muhammad dan Abacha ni zan zaɓa.